Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ga kowa da kowa fatan alkhairi. Na samu kira da dama daga wato ainihin mutane na wanda suke tambaya na me faru kwana biyu na bidiyo to da Allah ku yi hakuri, hakan ya samu asali ne saboda na dan yi rashin lafiya, amma yanzu insha Allah na warware kuma insha Allah zan ci gaba da yin bidiyo kamar yadda aka saba. A darasin mu ne zan nuna mana wani sirri ne wanda yake cikin Zenda, wanda mafi yawancin mutane ba san da wannan Zenda da wannan sirri din ba, saboda wani lokaci za ka ga sautari kana so ka tura wato ainihin wani abu a wayan mutum sai ka kalla zendan ka yana maka shirme, ko kuma shi wancan din wanda kake so ka tura abu a wayansa zendan yana shirme, sai ka kama ayi connecting da zenda naka, sai ka kalla zendan din yaki nasa yana rikici ko kuma naka gadin yana rikici. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon za ka kalla inda za ka magance wannan matsalan ta zenda idan yana baka matsala. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwan ka na farko, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta da za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. Yanzu me zamu yi? Abu na farko da zamu yi shine sai ka zo ka nemo application na Zenda ka. Kowa ya riga ya san application na Zenda. Bari mu nema application na Zenda mu. Yanzu misali yau ga application na Zenda mu, sai ka zo ka shiga, ka taba ka shiga cikin shi. Bayan ka zo ka shiga, kaman zai bude maka kaman yanda yake budewa kowane application na Zenda. Yawo bayan ya bude maka kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan. Bayan ya kawo wannan fiskan, sai ka zo wajen waɗannan madannan guda uku ga suna a gefe, sai ka taba su. Bayan ka taba zai kawo maka wannan fiska, sai ka zo inda aka rubuta setting, sai ka shiga. Bayan ka taba zai kawo maka wannan fiskan kamar haka, sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo inda aka rubuta Google login din nan, gashi nan wannan zabi na ƙarshe, sai ka taba. Bayan ka taba zai nuna maka clear log, gashi nan, sai ka taba. Already kana taba kamar haka ka kawo ƙarshen wannan matsalan. To hanyoyin guda biyu ne ina so mana wato ainihin wannan ita ce hanya ta farko, za mu koma ga hanya ta biyu. Da zarar ka taba kamar haka, insha Allah baka da wata matsala, zendan ka ya daina baka wannan matsalan. Idan kuma ko da a ce ka taba kamar haka zendan bai daina baka matsala ba, sai mu yi minimize, nuna mana hanya ta biyu. Sai ka taba kamar haka, sai ka zo ka shiga cikin setting na kan wayarka, ka nemo setting na kan wayarka kamar haka. Ga setting na kan wayar mu, sai ka taba. Bayan ka taba setting na kan wayarka, ya kawo maka wannan fiskan kamar haka, sai ka dawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta apps. Wata wani za ka kalla ya rubuta apps and notification, to amma ni tawa kun kalla abin da ya rubuta min apps, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba zai dan yi loading kaɗan, zai nuna maka dukkanin wani application da yake cikin wayarka. Yau gashi kamar haka, sai mu nemo Zenda a haka a hankali sai ka nemo zendan da yake kan wayarka. Yanzu kuɗin ya ƙuri, bari mu nema zendan din a hankali. Application da yau ga application na Zenda din. Bayan ka nemo sa kamar haka, sai ka zo ka taba kansa kamar haka. Bayan ka taba zai kawo maka wannan fiskan, sai ka zo nan inda aka rubuta storage, sai ka taba. Bayan ka taba zai kawo maka wannan fiskan, sai ka zo nan inda aka rubuta clear data, wannan zabi na biyun nan, sai ka taba inda aka rubuta clear data kamar haka. Bayan ka taba zai kawo maka wannan zabin, sai ka zo nan inda aka rubuta alamar okay, sai ka taba kamar haka. Already kana taba, shikenan zendan ka insha Allah ba zai sake baka matsala ba. Ka kawo ƙarshen wannan matsalan da zendan ka yake ba, ko da a ce wayan wani ne, zarar ka masa haka an kawo ƙarshen wannan matsalan. Yanzu bari nuna maka misali. Yanzu misali, sai ka zo ka nemo application na Zenda. Yau gashi nan, sai ka shiga. Already kana shiga zai dawo maka a ganin ta I agree, kamar zendan ka ya dawo sabuwa ne. Sai ka taba kamar haka, sai ka bashi, ka taba allow, to zendan ka za ta dawo sabuwa. Sai ka ba sa dama, sai ka shiga. To yanzu da zarar ka yi wannan abun da na koyar, insha Allah da zarar ka zo ka yi connecting, zendan ka za ta dawo normal, baka da matsala. Sannan kuma dukkan wani abu da yake cikin Zenda ka da aka tura maka ba zai bata ba, yana nan. Wannan shine asirin da nace zan nuna mana guda biyu da yake cikin Zenda. Da fatar kun ji dadin abin da na koyar da mu. Idan ne kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwan ka na farko akan wannan channel tawa, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zaka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki.